Assalamu alaikum. Wani al'amari ne da muka ga ya faru kuma ya ƙara faruwa. To da dai da farko muna tunani abin kuskure ne, kasan shi ɗan adam ajizi ne. To amma daga baya sai muka fahimci wannan al'amari dai ba kuskure ba. An yi ne don tsabar san rai. Yaro ne ya yi abu don shi mai dangi a gari. Saboda shi iyayen shi ne masu gari, iyayen shi ne masu duniya, dangin shi ne masu kaza. Suka ce ai dole dai yaro dai nasu ne sai sun ga yadda za a hukunta shi, don haka ba isa ba su suka tsaya mai. To tunda sun tsaya mai to shi kenan yanzu ya ƙara. Kun tsaya mai da farko ba abin cewa yanzu kuma wai ba ruwanku. A'a, kamar yadda kuka tsaya mai da farko yanzu ma sai ku tsaya mai, sai a gama. Tunda dai kun ce ku ne masu gari, ku ne manya. To tunda kun tsaya mai to shi kenan yanzu ma sai ku tsaya mai. Idan muka dawo sai mu gani kuma yaya abin yake. Ku da Allah waye a gaba, ko kuma waye babba tsakanin ku da ubangiji, waye babba, sai mu gwada mu gani. Amma fa ku sani, in Allah ya yarda, tunda dai Allah baya zalunci kuma baya bayan azzalimi, kuma baya bayan fasiki fajiri, shi Allah ba haka yake ba. Tunda haka suka zaba to shikenan za mu ga yadda za a yi. Shin da fajiri da salihin bawa wa haifi wani abu a gurin Allah? Tunda shi fajiri ne, za mu ga wa haifi wani a gurin Allah. Za mu gani in Allah ya yarda. Kuma tana nan zuwa kuma a buɗe take. Wannan abu a buɗe take. Allah zai buɗe ta, kowa zai gani. In yaso za ku gani. Shin da zalunci da ƙarya, to wanne ne ake gaban wani? In Allah ya yarda ana nan zuwa. Za a zo daidai gurin da Allah zai watsa ku gaba ɗayanku. Da azzaliman da masu zaluncin gaba ɗaya sai Allah ya watsa ku. Muna nan muna jira, lokaci ne kuma saura kiris. Muna kan hanya za mu zo, da mun zo sai mu ga yadda za a yi, sai mu gani. Ku yi ta zama a bayan shi, ku zama igiya, ku sa tamfol ku goya shi, za mu gani.